zafafan martani da ƙasar Ghana take yi akan ƙasar Najeriya akan irin abubuwan da suke faruwa na kan cewa sabuwar ƙungiyar nan da Bola Ahmed Tinubu ya kafa domin ta je ta yaƙi ƙasar jamhuriyar Nijar ta yi nasara akan jamhuriyar Nijar irin shigar da ta yi wa jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai masu sauraro, Bola Ahmed Tinubu dalilin da yasa ya ce a kai wa ƙasar Nijar hari akan irin abubuwan da suke faruwa shi isa sojojin ƙasar Nijar suke jin haushin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan ya ce sai an dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya yi magana da shugaban ƙasar Ghana akan irin cin mutuncin da suke wa Muhammad Bazoum na sauke shi da kan kujera da suka yi. Sojojin ƙasar Ghana sun kai ziyara ga shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar domin su sasanta akan irin yaƙe-yaƙen da ake cewa za a yi a cikin ƙasashen. Yanzu kuma ƙasashe da dama sun fito suna roƙar shugaban sojojin ƙasar Nijar ya yi haƙuri ya janye ƙudurinsa na cewa Muhammad Bazoum ba zai dawo kan kujera ba. Shugaban ƙasar dai ta jamhuriyar Nijar, shugaban hafsat sojoji kenan, ya yi magana da Muhammad Bazoum yadda sun kulle shi a ƙarƙashin hukumar sojojin Nijar, sun kulle shi akan cewa yana munafurtar ƙasarsu kuma sannan ya fitar da sirrin ƙasar. Duk da haka dai ƙasar ta jamhuriyar Nijar tana fama da sojojin da za su shiga su fito da Muhammad Bazoum akan irin shirye-shiryen da ake yi domin a sauke Muhammad Bazoum daga kan kujera. Har ila yau dai irin abubuwan da suke ta faruwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, mutane suna ta mamaki akan irin cin mutuncin da suke wa Muhammad Bazoum. Kamar da kuka sani dai masu sauraro, abinda zai fi baku mamaki irin sojojin ƙasar Ghana da na Amerika da kuma na Burkina Faso sun kai ziyara ga sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar domin a samu maslaha a ce za a daina wannan yaƙe-yaƙen da ake cewa za a yi. Yanzu kuma masu sauraro, ku shirya tsaf domin za ku ji wani irin abubuwa da Bola Ahmed Tinubu yake fitowa yake faɗa akan Muhammad Bazoum, kuma ya faɗa ya ce shugaba ne na gari, ko cin mutuncin da jamhuriyar Nijar take mai ne shi bai aminta da ita ba. Duk da haka dai masu sauraro, ƙasar Ghana ta ce in dai Najeriya ta kawo wa ƙasar jamhuriyar Nijar hari, za a yi ta yi ne har bisa mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar sai sun haƙuri sun yi magana da shugabansu na Muhammad Bazoum domin a sasanta a dawo mai da kujerarsa. Bola Ahmed Tinubu kuwa ya yi magana akan irin abubuwan da suke faruwa, ya kafa wata sabuwar ƙungiya domin ta je ta ji irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar. Ta tafi ta je ta jiyo irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Har ila yau da cikin ƙasar suna mamakin yadda Bola Ahmed Tinubu yake cewa zai kawo musu hari ta cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai cikin ƙasar ta Nijar sun yi magana da shugaban sojojin ƙasar Ghana domin ya shirye-shirye akan irin ƙungiyoyin da suke cewa za su kawo wa ƙasar Nijar hari. Yanzu kuma shugaban ƙasar Amerika ya yi magana akan irin abubuwan da suke faruwa na cewa ƙasar Najeriya za ta kawo wa ƙasar Nijar hari. Yanzu kuma ya ƙara cewa duk abubuwan da yake faruwa ƙasar Nijar tana sane da shi. Yanzu kuma ƙasar Nijar ta fito ta yi magana akan shugabansu Muhammad Bazoum. Sun ce in dai Muhammad Bazoum zai janye da cewa ƙudurinsa na sai ya koma kan kujera, to ya yi haƙuri. Don haka su za su nemo wani su maye gurbin Muhammad Bazoum da shi. Har ila yau dai irin abubuwan da suke faruwa a cikin jamhuriyar ta Nijar ɗin. Mutane daga ƙasashe da dama sai kawo wa tallafi suke ga ƙasar Nijar akan Najeriya, sun ce kowane irin lokaci za su iya shigowa domin su yaƙi ƙasar Nijar.
Yanzu kuma masu sauraro mun samu wani labari daga majiya mai karfi akan cewa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa sabuwar kungiyar nan wato kungiyar ECOWAS umarni domin ta je ta yaƙi ƙasar jamhuriyar Nijar akan irin cin mutuncin da suke wa Muhammad Bazoum. Shugaban hafsan sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar ya tanadi kayan aiki akan duk wanda ya shigo mai ƙasa sai ya mai ɗaukan amarya. Yanzu kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun shirya tsab akan duk wanda yake cewa zai kawo musu hari a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Masu sauraro sai ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin, amma don Allah don annabi da ku daure ku dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun fitattun labaranmu da suke fitowa daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan irin abubuwan da suke faruwa na sauke Muhammad Bazoum da aka yi daga kujerarsa wato ta mulki. Akan haka dai sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar a kowane irin lokaci a cikin shiri suke na cewa za a kawo musu hari. Shugaban ƙasar Ghana da ya ƙara da cewa shi dai duk abubuwan da suke faruwa ba zai bar ƙasar jamhuriyar Nijar ta shiga wani hali ba, shi ma zai taimaka mata da kayan aiki domin ta je ta yaƙi duk wanda yake cewa zai kawo musu hari. Har ila yau dai irin cin mutuncin da ake wa wato ƙasar jamhuriyar Nijar, har ila yau dai abubuwan sai wakana suke a cikin ƙasar. Yanzu kuma masu sauraro za ku ji cewa Bola Ahmed Tinubu ya shirya domin yaƙar jamhuriyar Nijar akan irin cin mutuncin da suka yi Muhammad Bazoum. Ku dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun ingantattun labaran mu zafafa da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka Nijar Hausa TV. Daga cikin ƙasar Nijar za ku dinga sauraron labarai zafafa masu inganci. Ku dangwala mana kawai subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga jin labaranmu akai-akai.